Silvaric DJ KY Baba mu fa kalan kyamara ne. Kalan kyamara ne. Baba mu fa kalan kyamara ne. Kalan kyamara ne. Sun shaida mu kalan kyamara ne. Kalan shiga fiskan iPhone ne. A Jabotas mu kalan kyamara ne. Kalan bayan Allah ya haka ya ku da kin mota ta kuna mun wasa ya mu da mota mun siya goma ne kamar ya mota ku me ka ga malam wannan mota ku ce Alhaji ya sai mana oke abinda za ku ce kamfen maka ce shi ne a akwai da gida ku da ya mai gida wannan ba ga haka ba ba da gaina haka ba Allah kai sauri ka zo ga wasu nan suna mun wasa akan gaina haka ai manjo babban so da ka zo bane ya